abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Assalamu alaikum. Abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, in babu ki zan shiga damuwa. Yawwa yar baba, kin san me? Wani aiki nake so in baki. Mu haɗa a, kin gane ai. To shikenan sai ka ji ni. To shikenan. Abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, in babu ki zan shiga damuwa. Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa, ki bani da Dan Salman, da Dan Salman, kowa ya zuba ta. Dan Salman, da Dan Salman, gashi nan towa. Dan Salman, da Dan Salman, kaga shi jan wuya ne. Kaɗan Salman nan ya fito ko. bari mu kakkace mun matsala aka samu dan daga ganin wannan fuskar ta ka sakon da take son isar wake Almakashi zai fito daga gidan yari. Dan Salman, labari mai daɗi Jiya kuma an yi ruwan dare. la wala wala quwwata illa billah katanguno ne suka zubi Allah ne masani. Dan Salman, sai kuma mi An zuba wa tantabaran nan kwan jimina, amma ta tsaya cikin kishi ko daya duk sun zama gurbi. wani rashin hankali ne sai ku sa tantabara kwanji muna Saboda na ji ana mata zato mai kyau. to gashi ta kasa sai wani labarin kuma Limamin sabuwar unguwa ya ja mutane sallah da janaba a jikinsa. a mai hukuncin barin sallah akan lokaci Yana ma na kuma ta dafa shayinta, sai dai kwastoma suna korafin suga bai ji ba. Dan Salman, ta yi algus kenan a tashirin fa a sata a kwallon shayin a dumama mata An gama uwa. da Dan Salman, gashi nan towa. Dan Salman, da Dan Salman, kaga shi jan wuya ne. Kaɗan Salman nan ya fito kowa ya ware. Dan abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, in babu ki zan shiga damuwa.
Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Abokin rayuwa shi ne jigon 'yan uwantaka, zama bisa gaskiya sai ka ga an zamto ɗaya. Da cire masoyi abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, babu ki zan shiga damuwa. Abokin rayuwa martabarsa ta kan fita dango. Abokin rayuwa, abokin rayuwa zama da shi na karo shaku. Abokin rayuwa, aure yakin maza ko ya yi shi ya kan masa garko. Abokin rayuwa, ka yi domin rabu ba dan kana son bace ranta ba. Abokin rayuwa, baka sai ta ɗayar ba ka ɗau ɗayar da ba ta yi kalar ka ba. Abokin rayuwa, duka san da sani in har ta shigo kai za su saka ka ba. Abokin rayuwa, tsatsin da ya ja ruwa shi ruwa zai sa shi guna mu. Abokin rayuwa, wasu manyan me yake damun ki ne? Kwana biyu sai gaba kike da ni ban san dalili ba. Munafiki mace amana, wallahi Allah sai ya saka min. Duk abin da nake maka a gidan nan baka gani shine wai za ka yi min kishiya. To mene miki da Allah zai saka miki? Ke da ba kya tsoron saki kuma ba kya tsoron kishiya. To kai baka san wasa bane? To wallahi idan baka janye ba sai na kashe ka a cikin gidan nan. Ta shi sa ma na daina cin abincin gidan nan. Karfe ko kowane iri ne ba hawa zai ba saboda an jika an bamu. Au, haka kace? To shikenan. dan mu samsam ba su da tattali. Abokin rayuwa, kuma yanayi sai ka ba su ko za ka yi da kwankuli. Abokin rayuwa, duk ran da ta zo in har babu tamkar ba ka da asali. Abokin Matsoracin banza matsoracin hoki, ai ka ga ɗanyen kai. Wallahi da fi ka hauka, ai da ka tsaya ka. abokin rayuwa, abokin rayuwa, abokin abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, babu ki zan shiga damuwa. Kai, yau ba zan samu dama zuwa wajen wannan ba. Kawai bari na kira ta mai sallama. Wallahi haka ba na faɗi da naga kiranka da rana. Kada baka kira daga safe sai dare. Kawai yau ina zaune na ce ko za a mutu sai na kira ƙaunata. Allurar sanki ce ta motsa mu, na kasa tsaye na kasa zaune. Sai na zo na ga 'yar bado ɗida. Ai da ka zo ma na yi ma na fulawa. Allah Sajida, wai in tambaye ki, me yasa kuke son yi mana wainar fulawa? Ko dai ana barbaɗa na mallaka a ciki? To amma me ma dan ka mallaki abin da kake so? Ba wani abu bane, inda illar take, maimakon kuka mallaki mutum ku lallaba shi, sai ku gana masa azaba kuma. To ka daina wannan tunanin, domin ni kuwa zan maida ka kamar sarki. Shikenan ƙaunata. Kamar kwai a tafin hannu haka zan dinga ririta ka. Kawai kira ne mai sallama, zan je bikin Nura. Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni? Kai ki damu ƙaunata, sati ɗaya kawai zan yi na dawo, ana ɗaura auren Nura. To Allah ya tsare min kai, kada kai sabo budurwa a can, kuma duk wacce ta kalle ka Allah ya isa. In dai Allah ya isa ce, ki ja kafa dan na san dole sai an kalle ni. Tunda ke ma da kanki kin ce min ina da kyau.
amma yanzu kin gama da ni. Mace in dai ba ke ba ta yi hagu na yi dama, sai dai kawai in kuɗi ta fi ki. To shikenan, Allah ya kiyaye hanya, na gode. Abokin rayuwa, ki zo mi rayuwa. Abokin rayuwa, babu ki zan shiga damuwa. Gaskiya Khalil waƙan nan ta yi daɗi. Allah dai ya kawo ɗaukaka ka sai min bugati. To amin, wallahi al'amin, ba abin da ya rage min a rayuwata banda na zama mawaƙi da kuma mallakar Yusra a cikin rayuwata. Insha Allah duka burinka zai cika. Amma kana ganin wace hanya zan bi in janyo ra'ayin Yusra har ta tana so. Ka san dai mata da son nishadi, ni ina ganin kawai ka rubuta mata waka mai daɗi mu je studio kariyar, insha Allah ta dawo tana bibiyar ka. Gaskiya na fi so ta so ni ba tare da ta san ina waka ba, kawai ta so ni dan Allah. Kai Khalil, yanzu ba a yin so babu dalili, babu macen da ta ce tana saka kurin babu dalili. In ba ta so ka dan kuɗi ba, za ta so ka dan kyau. In ba ta so ka dan kyau ba ta so ka dan nasaba. In ba ta so ka dan nasaba ba, za ta so ka dan wata baiwa da Allah ya maka. Ko iya magana, ko iya wanka, ko ba da kulawa, ko kuma wata ɗaukaka da Allah ya ma a duniya. To, Allah ya sa mu dace. Amin. Kin ji salo a cikin maganar da na yo, bana tafuwara sun makaro. Masu san su raba ni da ke za su ta da ƙura. Na ji shiru ni ina fannin su maimai. nake gani ko kuma da yake zani. Ni ne Nura, mafarkin me kake ne naga ka tashi a firgice. Kai dai barba a tuna, saukar yaushe. Yanzu na zo wallahi. Gaskiya na zan saura kaɗan in yi fushi da kai wallahi. Daga cewa wata uku shikenan ka je kai zaman ka. Abubuwa ne suka yi yawa Nura, amma ai gashi yanzu na zo. Ok, to shikenan je ka aji. Kowa zai ta kansa an zo gudun yaya. Ka ce abba ne yaran naka kenan. Zo bi rayuwa bana nufin. Wallahi kiran shi ne, shi ma ya zo a ci arziki. Gaskiya ka kyauta. To wayya ake ciki ne magana auren naka, saura kwana nawa ne? Saura kwana 9 ya rage wallahi, amma wallahi gidana kamar police station. Da na gama da wannan kes din wani zai shigo. Ba su da tattali hoke hakuri ake yi Nura, ka san fa mata ba sa son kishiya ba. Kwankuli hoke rayuwa duk ran da ta zo in har babu ta. Nazir, wai na ganka duk kai laushi ne, yau kai ne kalmar hakuri take fitowa daga bakinka. Nura kenan, yanzu rayuwa sauyawa take, in baka faɗa kanka gaskiya ba duniya sai ta faɗa maka. To gaskiya yanzu ka tashi mu je ka raka ni ba su mai hakuri, daga nan mu wuce wajen amarya Badariya ita ma ku gaisa. To ba damuwa ma iya tafiya. Abokin rayuwa martabarsa ta kan fita dango. Abokin rayuwa, abokin rayuwa zama da shi na karo shaku. Abokin rayuwa, aure yakin maza kowa ya yi shi ya kan masa garko. Abokin rayuwa, ka yi domin rabu ba dan kana son bacin ranta ba. Abokin rayuwa, baka sai ta ɗayar ba ka ɗau ɗayar da ba ta yi kalar ka ba. Abokin rayuwa, duka sanda sani in har ta shigo kai za su saka ka ba. Abokin rayuwa, zan da ya ja ruwa shi ruwa zai sa shi guna. Abokin rayuwa kowa zai ta kan. Hajiya Sumayya,
shi aure kaddara ne, ƙarin aure kaddara ne, sai ki ga Allah ya mai miki mafi alkhairi. Gaskiya ne Nazir, faɗa mata dai mu ma ba yin kanmu bane. Ka rufe mun baki malam, ya ana da nan kirji ka zo kuma kana neman ka sa mun baki. Aljannaki tana ƙarƙashin kafan mijinki, ki yi ƙoƙari ki masa biyayya, kai ki saba umarninsa, matukar ba saban Allah ya sa ki ba, ki zauna da abokiyar zaman ki lafiya, duk abin da ta zo ta tarar kina yi, wallahi shi ma ita za ta dora da ni. Ƙarin aure ko ban faɗa miki ba kin sani, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba mu dama, tunda a cikin suratul nisa'i Allah yana cewa bismillahir rahmanir rahim fa in kiftum Allah tuqiliyata ma fanki ma qabalakum minan nisa'i masna wasulasa warba. Jahilin banza, ai dama kowanne namiji iya nan ya iya, ka karasa ayan mana ka ganin ya so sai ka yi hukunci. To fa in kibtum Allah ta'adilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. To na karasa dan babaki. Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa. Ki ba da iya na ka kawai zaki. Okay to. Afsan ya kai ga koyi. Ta yi algus kenan, to a tashirin fa sa ta Munafiki mace amana. Wallahi Allah ya saka mu duk abin da nake ma a gidan nan baka gani. Bismillahir rahmanir rahim fa in kibtum Allah tuqtu fiyata ma. Kai bai da mai. A ɗan maimaita ayan nan mai gida. Ta shi ya sa ma na daina cin abincin gidan nan. Ai shi yasa wanda ya cin abinci karfe kuma kowane iri ne ba hawa zai ba an jiga an bawo. Idan kuma bai amince ba ya shiga tsawon maza goma da za ka ya shiga tsawon maza goma da ya shiga tsawon maza goma da ka ci aci mu je. Idan kuma bai amince ba ya shiga sau kai za su tada kura na ji shiru ni ina fannin su mai gyada ga bara kwai tazara sun wuce sai ran tafiya za su fafa gura ni me zan iya babu kitin da ke tilaka zo garan masoya ki zo ki ce ni na faɗa rijiya da ka ki kiran masoyi wayo soyayya babu daɗi sai inda ke za ta yi ni daɗi ashe soyayya ruwan guba ce sai in kin zo za ta zamzama ce ashe soyayya ciwon kafafu sai inda ke za mu je birane ni ban ji ba ban gaba wace ce ta ɗara ki a kwalliya kin rayuwa abokin rayuwa